Kai idan gari sake ni. Ina zuwa. Sake ni. Ina aka ta. Dan gwaggo ni zai yi wa haka. Dan gogo. Dan gwaggo. Wallahi sai na ci uwa. Sai da mutumin ka. Na rantse da Allah sai na ci. Me yama? Maganar da kake ga mun ban yadda ba Me ya yama? bata mun rai. Me yama? Wai ga nan yau mu za mu fita mu je gidansa. Wucewa na zo yi amma aka tada ni. Yanzu an rike babur ɗina yana kan. Kai ka zaɓe. Wace iriyar gwagwarmaya ce Na baka shawara kar ka zaɓi dan gogo. Wace iriyar gwagwarmaya ce ba mu da hiba. Kaga na ba ka ce ka zaɓi dan gogo. Zaben nan ma mun san bai ci ba. Muka je aka gwagwarmaya har ya mutane nawa muka daka a gama. Bai ci ba. Muka kwace akwati Bai ci ba. bai ci ba. Duk muna ce ba. Dama ga ma ne ban ba. Da kai na taɓa tona mai asiri. Baka taɓa ba. To billahi lazi la wasa. Kai da daɗe kai bari baka shawara kai dawo tafiyar amana. Dan gutsun kai uban dawo da tafiyar amana. Allah yana ci. Ka dawo tafiyar amana. Ka wanda kawai. Ka je ka zaɓi dan Mun gogo. riga mun haɗa kai hauran suna jira na yana ci uwar gayan nan wallahi. Ku da mai a hankali. Biyar ya taɓa bani. Muna tare da shi dai a ba mu lika fasta nan ru ana mana kallon yan iska. Billahi lazi la ilaha illa huwa ba abin da zai hana ni. Dama muna ce zaɓa. Harkan muna kai. Ba ku ci ba kuka ce Wannan irin abu ya ba mi ba. Kuka dinga zuwa da mu kotu. Kuka dinga shan nan wahala. Kuna ba mu nan wahala kan zaɓen. Dama ka ce in dawo jam'iyyar ku na ce ba zan iya ba. Dama mun san Wannan amanar da kake ga mun to ne yau na tabbatar da amana sai dan amana da shi dan amana dan ne Musa ba ne zai nuna haka ba. in Abba Kabiru su ne ba zai muku haka ba. Ni na sani. Dama dan amana ne. Kun je kun zaɓi mu na gogo. To ba ruwa nan. Wallahi Ai dan gwagwa da ci uwarsa. in za ka dawo